Zo ku ji ni dangi, ai sun bi yake bayani. Wannan da aka furta aka ce gwanzo guri nan boka shaddad wanda ya so mulkin duniya ko sarki daga yana su duba wanne ja da samarinna sahabul kafi nake zance yau ya miji ya bar duniya muje ne kan sihiri har kwaya dubu domin nufin sa na mulkar duniya baki daya. Shin ko Saifi din yana zuwa ya kashe shi? Mu hada a Boka Shaddad ta biyu insha Allah daga asubuhi asubuhi. Nagode.